To fa a halin yanzu kasar Germany sun turo sojin Niger zazzafan wanda cewa idan su kuskure wani abu ya taba zaben shugaban kasar wato bazum to wallahi wani abu zai biyo baya. Wanda ba sani ba an waye gari sojin Niger sun rufe hada-hadar sufurin jirgin sama babu shige babu fice a kasar. Bayan da suka ce suna fargabar da cewa sojin ECOWAS za su iya far musu tun da wa'adi ya cika. Bangaren ECOWAS kuwa sun ce za su ƙara wani zazzafan zama ranar Alhamis din nan idan ba ku manta ba manyan Najeriya sun hana Bola Ahmed Tinubu amfani da sojin Najeriya. Ta bangaren Mali da Burkina Faso kuwa su ma suna nan tafi wajen turo sojinsu domin su tallafa a kasar Niger. Wanda nan take na kasar Faransa ta yi ta dakatar da duk wani agaji da wani kuɗi da wani tallafi da suke bawa kasar Burkina Faso. Abin da kuma na fuskanta shine a cikin Niger har yanzu akwai waɗanda su kuma bazum suke so domin an ce min su ma sun je sun yi zanga-zangar su. Idan ba ku manta ba jiya na yi bidiyo nake cewa an yi bikin karrama sojoji a kasar Niger to shine shi kuma yace ban kyauta musu ba su ma ban faɗo bangaren bazum ba. A inda ya kara da cewa shi a ran shi yana ganin da cewa bazum ne yi wa Niger kyakkyawan tanadi domin ya ce a hankali zai sabule daga cikin Turawa. A yayin da su kuma wannan sojin suka zabule abin ta fara ta daya wanda yana ganin da cewa kasar Niger bata shirya ba domin kuɗin Niger da sauran abubuwan daga Faransa ake kawo shi. To ne ban burin mu shine muku addu'a da fata alheri idan bazum ne fi zama alheri Allah subhanahu wataala ya sa a bashi idan ma sojin ne Allah ya fi mu sanin komai. Allah ya ka kwanciya kai da zaman lafiya a Afirka Allah samu dace.